Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin kafar mu ta muryar wasanni, inda muke tattaunawa da magoya baya da kuma masu fashin baki a harkar kwallon kafa baki daya. Wacce wannan kafa ce da ke yada labarai a kafafen sada zumunta, kama da kan YouTube, Facebook da kuma TikTok har ma da Instagram. Kai tsaye a yau za mu tattauna da Zainab Muhammad, wacce za ta kallon mana batun bawa Michael Carrick aiki da za a yi a kungiyar kwallon kafa ta Manchester United. A shigo a yi sallama da masu sauraro. To masu sauraro, Assalamu alaikum. To kai tsaye dai, duk da na fito da gundarin batun, Manchester United dai ana ta raɗe raɗin cewar za ta bawa Michael Carrick kocin kungiyar jagorancin kungiyar na kamar shekara 2 a yadda na ga rahotannin a yau. Wanda da a baya ana ta faman cece kuce akan cewar ana ganin za a iya ɗauko kamar Thomas Tuchel ko kuma shi Luis Enrique mai jagorancin kungiyar ƙwallon kafa ta PSG a bashi kungiyar. Kai tsaye dai yar ƙididdiga kaɗan tun bayan da ya fara aiki a kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, za a iya cewa kawo yanzu ya fafata wasanni kimanin guda 15, wanda ya yi nasara a wasanni guda 13, ya yi rashin nasara a wasanni guda 2, sannan ya yi kunnen doki a wasanni guda 3. Kai tsaye idan za a iya cewa a yanzu ya shiga cikin masu horaswa na Manchester United tun bayan Sir Alex Ferguson da ya bar kungiyar, waɗanda ya zama mafi samun kaso na nasara, wanda yake da kashi 60 da wani abu. Jose Mourinho yake biye masa a mataki na 2. Kai tsaye za mu iya cewa ke kallon wannan batun, ya kike kallo Michael Carrick ka iya zama kocin kungiyar kwallon kafa ta Manchester United a kakar wasa mai zuwa? Ya kike kallo wannan a fuskar fashin baki? To gaskiya bashi wannan daman zai zamto cewa su mahukunta kungiyar sun san me suke yi, saboda kamar yadda ka faɗa, a kaso mafi rinjaye tun bayan barin Sir Alex Ferguson, kaga kusan yana da winning rate kusan kaso 64, fiye da kowane koci da muka yi tun bayan tafiyan Sir Alex Ferguson. Sannan kuma su wa'annan mahukunta sun ce su iyaka ma kawai ya hauro da su inda za a samu tikitin zuwa Champions League. To kuma kaga yayi abin da ma ya fi haka, dan ba a zata cewa ma za ka yi. Ai dalilin da yasa suka ce hakan, za a kalli an riga da an wuce lokacin da za a ce za a iya yin takarar lashe gasar ita gabaki daya, wanda daga lokacin da ya karba aiki har a yanzu a kungiyar kwallon kafa a gasar Premier League babu kungiyar da ta kai su samun maki tun daga lokacin da ya fara jagorancin kungiyar kawo yanzu. Kaga daga January ya karbi ragamarar kungiyar, kuma sannan daga fara wasannin shi, kaga manya-manyan wasanni ya fara bugawa. Ya fara da Man City ya cinye, ya fara da Arsenal shi ma haka ya cinye. Ya jera kusan wasanni 4. Duka manyan kungiyoyin daga kan Chelsea, Liverpool, Manchester City, Arsenal, duka dai su ne jiko, duka babu wacce bai doki ba. Gaskiya kam, dan ya jera wasanni 4 farkon farawan shi, kaga bai sami rashin nasara ko ɗaya ba, duka ya cinye wasanni 4. A wasa na 5 ne ma ya samu canja ras, kamar da West Ham ne. To gaskiya ina ganin cewa a ba ma wani koci dama, ko kuma Enrique da ake hange cewa a'a shi yana samun nasara ko kuma irin a ce koci ne babba, wasu suna ganin wai ko kamar shi Carrick din yanzu wai shi yaron coach ne. To shine ake ganin wai ai cewa to kuma amma dai mu kalli wani abu guda ɗaya, Malama Zainab. Jagorancin kungiyar kwallon kafa ta Manchester United akwai wahala sosai, wanda mu kalli irin su Jose Mourinho sun zo sun tafi, wanda har gasar Yofa mai daraja ta 2 ta nahiyar Turai ya lashe, amma ya zo ya tafi. Sannan an yi irin su Luis van Gaal, duka sun zo sun tafi sun bar kungiyar, wanda dai za ka iya cewar har yanzu babu kocin da ya nuna cewar zai iya kai tsaye. Amma mu kalli abu guda ɗaya, idan aka koma kakar wasa mai zuwa, a yanzu an ga kamun ludayinsa ne a gasar Premier League. Iya gasar Premier League ya zo a wannan kadamin da iya ita suke fafatawa. Idan aka koma, za a koma fafatawa a Carabao, za a koma fafatawa a FA, sannan za a koma ga gasar zakarun nahiyar Turai, an riga da an samu gurbi. To kina ganin cewa zai iya jagorancin kungiyar duka a waɗannan gasannin? To shine ai ake maganan batun siyo 'yan wasa, a ƙaro masa 'yan wasa waɗanda zai iya tunkarar gasar da za a shiga. Tunda kaga dama ana cewa ai iya Premier ce, dan haka ne zai sa a bashi jan ragama kungiyar, saboda iya Premier kawai ake buga, dan haka anan ake ganin wai ana ganin kokarin shi. So idan aka je kuma season da zamu shiga, kakar wasa da zamu shiga,
to akwai gasa kala-kala kusan guda 4. To kaga idan aka siyo mishi 'yan wasa da suka dace, sannan kuma aka promoting wasu 'yan academy ɗin, kaga za a dinga haɗa su ana mixing ana samun abin da ake so. To ina ganin gaskiya kawai bashi aikin shine mafi a'ala. Ba wai a dinga hangen wasu manya-manyan kwace-kwace ba a ce dole sai da su. Mu dan je kai tsaye tunda dai wannan tattaunawa tamu kalilan ce, tunda karo ne na farko za mu ci gaba da gudanarwa a cikin wannan kafa tamu ta muryar wasanni, tashar da ke yada shirye-shiryenta a kafafen sada zumunta. Kai tsaye mu dan tabo bangaren transfer din, wanda Manchester United a yanzu 'yan wasan da tafi kallo shine samawa shi Bruno Fernandes da Kuba ko mai bayani waɗanda ake ganin cewa a yanzu su ne ran kungiyar. Casemiro zai bar kungiyar a shekara mai zuwa. Wa kike ganin cewa ya fi kamata a ce Manchester United ta kawo wanda zai iya bata gudunmawa a tsakiya kamar yadda Casemiro yake bayarwa, wanda mun kalli wasan sai wannan da Sunderland kusan ya nuna karara rashin Casemiro a kungiyar kwallon kafa ta Manchester United ba karamin illa bane. A cikin 'yan wasan da take nema akwai Elliot Anderson, akwai kwana-kwanan nan ta fara neman Federico Valverde, sannan akwai Aurelien Tchouameni shi ma dai daga Real Madrid, sannan akwai Adam Wharton, akwai Carlos Baleba wanda kusan sun daɗe suna neman wannan ɗan wasan, wanda shi ma ana kallon cewa tun a wancan season ɗin ya kamata ya zo, wanda kuɗin da suka sawa shi Carlos Baleba ba su iya biyan kuɗin ba, ko kuma a ce suka ce kamar ya yi musu tsada. Sannan a ganinki wanne ɗan wasa ne ko kuma wa kike gani a cikin waɗannan 'yan wasan ya fi dacewa a kawo shi mai gurbin Casemiro kafin ya zuwa ƙarshen tattaunawar tamu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci? To ni gaskiya duk wani ɗan wasa da yake nuna sha'awan zuwa ƙungiyar Manchester United shi nake so a kawo mana. Saboda kaman kaga Elliot Anderson da ake ta maganan shi, naga kaman irin shi zuciyar shi ta fi karkata ga ko Man City haka. Naga kaman baya sha'awar ya zo ƙungiyar mu, to ni bana sa shi ma a lissafi. Ko da irin 'yan wasa haka ya zaka ga yawanci ko da sun zo ba wani abin kirki za su yi ba, saboda su zuciyarsu ba nan take ba. Ina so a kawo mana 'yan wasa irin su Mbeumo, irin su Cunha, waɗanda kawai su tsantsar soyayyar ƙungiyar ce ta sa su suka zo. To amma in dai kaga shi ma kaman Baleba ɗin, to gaskiya shi ma yana son Manchester. Dan lokacin da muke ta neman shi aka ƙi saida shi aka zuga mai kuɗi, kaga ai ya zo ya daina ƙoƙari a ƙungiyar kwata-kwata ma. To wannan ƙarshen ma season ɗin ne sai naga ya fara ƙoƙari. To kuma su ma sun zo sun rage farashin nashi. To ina ga in su Anderson ɗin ba su samu, to akwai options kala-kala. Kaga irin su Baleba, shi Joao Gomez ma na Wolverhampton, naga shi kaman can Spain ma shi zuciyar shi ta fi tafiya. So ina ga Baleba ɗin dai. So ai min afuwa na samu tangarɗa ta sadarwa. Kai tsaye ina tunanin anan za mu karkare tattaunawa tamu, sai dai mu je zuwa gaba. Insha Allah za mu sake dawowa mu sake tattaunawa. Kai tsaye magoya baya suna da damar shigowa cikin shirin namu ta kafafen sada zumunta kamar YouTube, Facebook da kuma nambar wayar mu da za mu rubuta a kan sikirin ɗin wayoyinku. Za ku iya tuntuɓar mu ga duk wanda yake da bukata a tattauna da shi game da ƙungiyarsa. Kuma za ku iya bibiyar mu a kafafen sada zumunta kama daga kan Telegram, Facebook, YouTube, TikTok. Duka za ku iya samun labaran mu akan adireshin mu na muryar wasanni. Muna godiya Malama Zainab, fatan za a sake kasancewa da mu zuwa nan gaba. Insha Allah.